Aiki ya dau aiki na makomanda ne babbar gayya. Musa Ahmad ɗan giwa jarumi na gaishe ka. Alkhairin da kake mana yara da manya kowa sai godiya. Mai aniya a fara nan ba daya. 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 Musa Ahmad can zaki. Dan mama. Oga ka kai da oga. Lalle ka kai na babba. Oga ka kai da oga. Aniyar kafara ta bi kamar da raya kamar nono. Musa Ahmad ɗan giwa jarumi na gaishe ka. Tafiya da gwani daɗi gare ta tabbas na shaida. Aniyar kafara ta bi kamar da raya kamar nono. Musa Ahmad ɗan giwa jarumi na gaishe ka. Tafiya da gwani daɗi gare ta wannan mun shaida. Fara zan sanyo sarkin da ke man kyauta. Zaki, Al'ali muguni Allah ka saita muryata. zaki, Ni salatinsa annaba salin bauta. zaki. Ali da sahabbai sanya su ba su ki na sana shaida. Aniyar kafara ta bi kamar da raya kamar nono. Musa Ahmad ɗan giwa jarumi na gaishe ka. Tafiya da gwani daɗi gare ta wannan mun shaida. Kai da ka fito Musa ɗan mama kai daidai. Zaki, Mai bi da maza duk makiyan ka sa'a ne. zaki, Jigon talaka kowa yana ta barka ne. zaki. Mai fasa taro ka rusa makiya babban kwamanda. Aniyar kafara ta bi kamar da raya kamar nono. Musa Ahmad ɗan giwa jarumi na gaishe ka. Tafiya da gwani daɗi gare ta wannan mun shaida. Halin ka ya zama kakkayin da ka kai nawa. Zaki, Ga aniyar kafara gwarzon mu baka kasawa.